Ni na san dan agola ba zai kai da na gida a girma ba. Ai ciki mai gaskiya na san da wuka ba za ta huda ba. Da lola zan yi sallah ba zan yi sallah ba a lola ba. Ba zan dauko makaho yi mani jagora a labi ba. Mai son ka so shi kar ka guje masa dan haka bai yi daidai ba. To rabe kwankwaso na san jama'a na kasar mu ba wai ba. Kuma kyale masu mun shari yan gwazai bakin su na wari. In kai magana su ce tauri sun ci sa'a ba mu yin gori. Da muna yi da sai na ce ku ce ga babansu ga ubansu mahaifinsu wanda shi ya raine su wanda shi ne sanadin gida da duk motocinsu. Kaga ko ba su ishe shi ba su kai shi dukkansu. Shi yake a gaban nasu har a yau shi ya fi su. Sakon Yusuf Bello dan bata yau ni na kawo. Jajirtacce mai ilimi amana bai yawo. Sunan Bello dan bata ke sanya titir zawo. Bello dan bata bujimi babba ka zarce karami. Ni fa yau na rigidami babu ni babu walami. Tafiya ce za mu yi amana ce tsantsa. In muna kusa babu jairi mai daga yatsa. Shalilan mawaka ne kuma na san kun sani na zan musu dan zani. Yusuf Bello dan batani na yi maka godiya. Shalilan mawaka ne. Karin guguwar wani dama bi cancanta kawai ya fi. Kasar gama barbara biyu kwankwaso dan ba zai yi cuta ba. Kar mu bi guguwar wani damo bi cancanta kawai ya fi. Kasar gama barbara biyu kwankwaso dan ba zai yi cuta ba. Karin guguwar wani dama bi cancanta kawai ya fi. Kasar gama barbara biyu kwankwaso dan ba zai yi cuta ba. Allah wutiri nake sawa farko sai in ga nayi katari. Amma kuma duk abin da nake shalela gwarai ina haguri. Ban gosawa duk lamura komai zan yi ina nazari. Bismillahi rahmanir rahim sarki tilo guda wutiri. Salati na yawa shugaba gwarzo na mu alfajiri. Makwabcin rabbana hadin baban zara una bashari. Allah na kinkimo aiki ka yarda cikin ta nayi katari. Haka da raya gobe da ni a dukiya tashi ban gaji ba. Karin guguwar wani dama bi cancanta kawai ya fi. Kasar gama barbara biyu kwankwaso dan ba zai yi cuta ba.